جبه تأشي بيجوا يقدر بدو كوي طوان الله كاد عدم ما ألا نانونا من جدد بكرا إزواج الله كو من أرجنك كو من إلمنك كو من وعن ذكي باينك مكنا عدم ما كتغيطوني دعني لذكي تكي لله شنس أكي أكا ألا ينونا من فزاد الحياضين كنا قاتلسا كنا زايزا كنا نونا من السيرة وانا أبو يحق فيه نونا وكنا لكل من كرا إزواج الله سبحانه وتعالى ذا فرعون قوة يا سنتر أونا إن السنة من كافور شلسا حيانك إيا مزايكي دون كافاك من سر وصلسا فأما الله ما يمقى الله جنيه الله نمي كربي نادي فرعون كربي كما عليه موسى نباك موجزة كاكا نتي إيا ما كيوا كما يكيوا الله تي فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى إن لا أقول من سيدة أبي مهداء فرعون كل ما يزنشي بكيو لقل جهانك لمن يواتك حكنا yako wajin hankalin sa ko ya samu tsoron Allah ya sa ɗan uwan mu ba su kira zuwa ga Allah ko bi irin wannan tsari in za ku gaji bayan Allah ya zaga naku hanya hanyoyi na dawa kowa da hanyar da Allah ya bashi in ma shaka wai maka fuwa in ka ga dama ka bi inda za ka gode ma Allah in ka ga dama ka gani za ka mutunci wani jihana ba ake la ikraha fi din ba sai ka samu wani yawa a addini ba wanda ka je ka samu rike in kana nema yanda za a yi naka nan a gane أبن ذاك شيني سكي حكمة ودو إلى سبيل ربك بالحكمة والمائدة الحسنة إن ذاك الشيرا كيكرا إذا ذاك فرقه ومن جنسا ألا شيء حكمة حكمة لفرقه أمبا حكمة قولي إني منك زونا كما نوازي من جاء الله بالحكمة لحكمة تقول نصرة والمائدة الحسنة سننجرج إلى كو على المثال كيني كيكرا كاين سيروا kana son a saya sai ga tsaya ta aza kayan ta jama'a don Allah wani mafiya shi ne zai sai wannan wani dan maza zai sai abun nan don Allah wa zai saya sai sai ko da yana son abun tun da ka zagi sai ki baka san ka bi siya kana da ma a gane abin da kake cin da tauni lallashi ake wa mutane har ka kira hankalin su sannan ka nuna musu kyau sai abun nan naka don Allah ya uwa masu wa'azi muna zance zuwa gare ku ku zo wannan tsari annabi Musa alayhi salam ya kiri Fir'auna bai bada gaskiya ba ba irin fama da yayi ba inda zaɓin nan ina wurin annabi Musa ne to da ya zaɓi Fir'auna ta zama musulmi Allah bai zaɓe shi ba Allah ya halu kuma ya sha wa ya sha ilai kuma nana ba to ko wannan kuma zai yi wa'anda duka mutane ne ملايكم ألا سنة ما في الدرجة ألا يا يبيت لا يعطون الله فما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون إن جاء الله ملايك جبريل عليه السلام شين أبو برسو ألا يا باشي رينون أ بروغني إن جاء ونني كتاء زمش ريجي ألا إسي أنا أيانك إيا مزا جاء وتما جتاء أنت سمع قومت الفرعون كشي تاجي فاداجي ملايك جبريل كشي قداجنا كتوقو يارو كرينيشي ديهم أيكي أدونيا كما هو ولا أنت لمنا الله يقع عليه موسى وأن زامني زي ما يحكي الدنيا شجع وانا أنا هيتيشي أنا جيب على داجي إذا ترى أنا ملاك جبريل زي ليشي ولا ليش كار ولا عم تواجه زي ما يحكي الدنيا تبين زام ثم أيك تاجيوني كل الله في الدنيا سا ده الله يقع عليه آدم عليه السلام إبليس تشيني تيجي خيري كجوا في أيك تاجي كنا جامو تاجينا شو بنا جامو تاجينا annabi Musa da zai zo shi ma da ya zo shaka yaya ya kuma da kuma dai kuma da yake shi ma malamin ne sai malaika jibrilu alaihi salam ya rene shi ya ba shi ilimi ya ladabtar da shi gurgudan yanda yake mata ila ladabtar da shi yaya aka yi inna shari'a na hannu malaika jibrilu da wannan zai zaba don Allah ya tambayi malaika jibrilu na ba ka renon da wanto na za ka ba shi malaika jibrilu alaihi salam ya tsingaye wannan lokaci annabi wannan zamani sunan shi Musa sai yana kaunan wannan abin ne nan sai zama shi ne wannan annabin zamani da za a ba manzanci yana tsira da Allah ya zama ulul azmi a ba shi a taura sai sai a bari suna Musa Allah ya na ba shi Musa to amma a kace ya kai daga Musa da Fir'auna ya rene shi shugaban kafiran duniya ya zama mursalin manzo na Allah haka nan Musa da malaika jibrilu ya rene shi shi zuba kafuri daga nan za ku san abin daga Allah ne inda hannu malaika yake da malaika jibrilu alaihi salam
zamani idan ma shi ne annabi Musa amma ina ayyuba kisa mu koma cikin hankalin mu wannan tsana mu fata zahiran dai in ba yanzu da ku fara ganin hasken musulunci ba an ce ka san ka gurai ce ka san Christianity kisa sai muna gari duka wanda ke karatu anan ma kuma yana tafi gidan Fir'auna ne in ka duba ina Qur'ani ya sauka Makka nan ya sauka nan yaro ya ciruna za shi karatu Saudiya za shi gidan Annabi Muhammad karatu ko balada juriru kenan ko jujuwarin ke karatu nan yau da wa su yi karatu Saudiya yaya suke wannan zai karatu ana suna hali Annabi Musa alaihi salam mun ka ji fadan su mun ga tafiyar su mun ga komai su haka yake kuri bayana kuma wannan da sun yi karatu a nan Saudiya inda Qur'ani ya sauka gidan malaka juriru kenan ko ku bi bikin iyar suke zagin banya zagin bayan Allah suke saboda haka nan shi ubangiji yana tsara koman sa yadda ya kamata ka kwame hankali ka duba inda zaka bi suka bi Allah ya nuna mana hanya inda mu tsawaita kwarai dalilin mu gode wa Allah na biyu kenan to Allah tabaraka wa ta'ala ya zabe mu ya ba mu musulunci da Allah ba mu musulunci sai mu tsara gode wa Allah godiya na uku wani godiya ne na uku ubai subhanahu wa ta'ala ya mana kyauta iri to amma akwai wani kyauta wanda in ka ga mutum na kullum lalata na ba abu kaza na ma abu kaza ka san abin nan gurin sa mai daraja ne Allah na ce wa laqad mallallahu ala almu'minin Allah ce wallahi hakika Allah ya kyauta kan mu'mine wallahi Allah ya rantsuwa sai ka kat ya tsarrafa harfin sa ki yace wallahi ka Allah ya kyauta akan mu'mine wani irin kyauta in za ka fi tan rasula ai ko manzo Allah da Allah ya a cikin su babban kyauta ne a ce samu manzo Allah cikin mu Allah ya kyauta ne wannan ne na san darajar sa na ga sakan girman sa Allah kullu yana mana gori kan hakana a ce ku san abin da ke girma a gurin Allah to a sha bana Allah ya nuna girman sa wajibi ne kai maka daraja abin don ya san abin da ya baka nan lallai kayya ba in an mai kyauta in za ka zo na kayya ba sai me sai ka bada hukunci me ne hukunci da za mu bayar da bai cewa an aiko da alaihi sallallahu alaihi wasallam shi musarraha hukumta tikirin abin da Allah ke so abin da Allah kuma ya nuna mana san cewa Allah shi ba wanda yake kaunar yake so a duniya sai shi Annabi Muhammad idan ka tsaka da Allah to kai shuru da bakin ka akwai aiki da zaka yi in kai wannan aikin nan wannan kurin ya isa Allah ya fitara ku qul in kuntum tu'minuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah Allah ya ga ya mutu ya ma aikin Allah don kun ce kuna son Allah Thank you.
مولو اتمولي دي العرب شي يمن بيان سا شراء يه بيان سا دي إلي إلي الله يساك وصل الدقاء الخير سمجي تشي مولدين ينسى يا ايكي النبي يا مولدي النبي يا شي اي مولدي نجي تنبوي مكينا بما اقويت الداما وعند شي مولدنا يا شي مولدكو سمبينين مولدين با basu na ki bane an wasari ba kuma da dama wanda yake so sun haramta ma yin maulidi akan haka wajibin kowane mutum idan kana yin maulidi kowa zai tsare kai tambaye ka ko ko a'a za ka wani maulidi ko ka je wani maulidi don haka mai ka san irin jawabin da za ka bayar a takaice akan haka za mu ce maulidi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam farilla ne dole ne a mafa akan mu'mini domin ka suka shi uku muna da musulmi muna da mu'mini muna da muqtini haka yanzu wadatin ƙur'ani haka manzo Allah ya yi mana bayani addininku shi ne abu uku musulunci imani ihsan in ka ga cikin martaba na musulunci maulidi yana da kyau wurinka amma ba dole ba ne amma in kai mu'mini ne dole kai maulidi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mai dalilin mu shi haka Allah tabaraka wataala ya gaya mana cikin alqur'ani a cikin suratul ahzab inda yake cewa inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allah ya fara da kansa kan cewa shi Allah yana salati annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace mala'ikunsa ma suna salati annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gayyata da taro na mu'minai yace kuma ku salati ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam malum ma sai bayanin salatin Allah da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa yana girmama sha'anin annabi muhammad ne sallallahu alaihi wasallam haka mala'iku suna girmama sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ce ya taro mu'minai ku girmama sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa in an taro maulidi manufan masu maulidi shine su nuna girmamawa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma sunna Allah ya kira ya ayyuhal ladina amanu mu wurin mu sai mu dauka wajibi ne akan dukkan mu'mini Allah ya ce mu sanda da shi da magina sallah ba Allah ya ce mai azumi Allah bai ce da mu yana ta abinci balle a ce ga ranar azumin sa ba Allah ya ce mu bada zakka Allah bai ce shi yana bada zakka ba ya ce mai haji Allah bai ce shi alhaji bane to amma a wurin salatin annabi sai fara da kansa ce aikin sa kenan kuma Allah ya nuna aikin sa kenan tun ba komai ba bayan ai komai aikin Allah kenan bayan komai ya kare aikin Allah kenan domin ya kawo shi kan sai ga mazara a yake salluna ala annabi ina umfana da al-istibara wa dawam ya ayyuhallazina amanu ya wa alaika zan imani shi kuma imani abu ne mai tsada kwarai da zo mai zace na musulunci a gayyato ga zan musulmi abu ne mai tsada kwarai an ka samu ta bukatar dariya za ka samu aljanna Allah ya ba mu aljanna amma imani ya fi musulunci fa karfi jama'a qalat al-a'rabu amanna laraban qawl ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mun imani Allah ya ce a ce musulmi tu'minu akwai imani ba walakin qulu aslamna ku ce kun musulunta matsayin ku kenan na yau kun musulmi ne walamma yarkul al-iman fi qulubikum har yau imani bai zuwa kan ku ba tashe mutum na ya yi yuna kan martaba musulunci ha ya kan rayuwarsa zai yi shiru daga musulunci idan mu'mini Allah ya tabbata wa cikin mazwa imani da yake Allah ya san aikin da yake bukata a yi wa manzon Allah aikin shi Allah ne aiki ne na tsarkakku aiki ne na mawu tsafta shi sa bai fara gayyato waɗannan elementary ba ta gani ko sai ya zo tsakiya har wa umaru a fatuwa in ji manzon Allah da ya yi lamura duka na tsaka ba dai can ƙarshe ba shi ne ihsan ba zo farko ba sai aka zo tsakiya shi ne iman
يا أيها الذين آمنوا يا وعليك سنت فسنة سفة نسنت على سنة أدانا سنت مصفة لإيماني سنة الله المؤمن سوى مؤمن أجلك المؤمن سفة لنا الله قيائك الله إذا صلوا عليك كما نبي سلاتي وكرم مع النبي إن ذاك فهمشي مطيع النبي درجة النبي فأول دقيقة سيتني إنا سلاتي النبي يا جماعه هل كذبت تفزع ورمولدي فما كذبتني ايها المعرض عنا ان ارادك منا لو اردنا كاد ان كل ما فيك يريدنا يا كلمه بجري وا كتب روك دمو ما هرك مولدي ان ارادك منا وانا بجري وا والله اذا غريبنا النبي لا يكونك لو اردنا كان النبي لا سنك اي كذب كوا مولدي كان لا كان كان جاي بيرم دمي ايكي ني نبا قبطه فلك لا ماي وني da ku salatin annabi in za ka yi ya kake yin shi da ga tambayi annabi Allah ya ce mai ma salati ya lamu ma salati an ce adabi ya yi kusan sa'a daya ina gumi sai ka ku ce Allahumma salli jama'a Allahumma salli ina sanar da kai kai ba kai kai salati ba abin da Allah ke ya za ka yi shi sai dai ka roki Allah ya tsaya matsayin ka yayi dan kai naka salati sai zuwa ko ina sai ka ce Allahumma salli Allah na roke ka tsaya matsayi na kai wa annabi salati jama'a ka zama masoyin Allah har ka ce Allah ya maka sai ya amsa maka sai yayi duk ya tsamani Allah ya ce ya karshe kaga dan kai kai salati annabi ya ce kai na salati daya Allah zai ma salati goma dan kai ba annabi salati daya Allah zai ma goma kai kai kenan to amma yanzu ba kai kai ba sai ka ce Allah yayi ma annabi salati sai Allah yayi nawa za biya Allah ya sai ba baka don kai ka tashi aiki kiza daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba karamin abu bane kuma banza yi ake nema wurin ba na kwarai na kirki ake bukata sai su ce mauli na annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yayi bayani ayi masa maulidi da ba an tambaye shi wani ya ce ina bukatar yin azumi ranar litini ya yu wanda Allah ce rana kenan da aka haife ni ba ran haihuwa na ne rana kenan da aka bani manzanci menene abin nufi kaka yi azumi wannan ranar da ma ranar iji ne ranar farin ciki wanda aka haife ne ranar farin ciki ba azumi ba na ranar iji ne annabi ya shigo madina ya tsara yahudawa suna azumi na ashura ya tambaye su me dalilin haka suka ce ai rana kenan da Allah ya samar da annabi Musa da kakannin mu rana da Allah ya halaka Fir'auna kenan sai samu ci azumi saboda godewa Allah annabi ya ce a ai mu kan kamar da annabi Musa Usmanu suka ce annabi na gwadawa ni yi maka mata in nuna da rana sananne da Allah ya tsamar da dan uwana annabi Musa shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi ma yana wannan azumi na Ashura dan ya bambanta kansa da wayannan Yahudawa ka ji ya ki addinin su ga aiki yana yi sai in Allah sai da samun shekara la asum man tasuwa wa Ashura in Allah sai da samun shekara na yatar din Muharram da goma to bai kai wa balle tasuwa da Ashura Usmanu ba suka ce a annabi na ishara in ya zama rana daya da Allah ya tsamar da annabi Musa ana azurtar sa ina ga ne rana da Allah ya kubutar da duniya duk baki daya rana ta fara ani ni ya kamata a suna da ni daga nan masu suka ce yin walidan annabi su wajibi har iyo annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin riwaya cewa abda annabi kila maja'atu nubuwa da aka manzo Allah annabta sai ya tara jama'a ya kawo rago ya yanka wayyana makansu suna bayan shekara 40 jama'a alhalin da aka haife shi ranar bukatun haihuwarsa kakansa Abdul Muttalib ya yi yanka ya yi suna ya ba shi suna Muhammadu kuma suna in an yi ba sakewa sai manzo Allah bayan shekara 40 sai ya yi yanka wayyana makansa suna jama'a mai kenan sunan shi a turance ma ka mai larabci a turance mutum an haife shi baya ya samu shekara 40 arziki
furuci babi jama'a jama'a ale bi mu kai su bolidi ba kuma Allah ta wallahi fi rasulullahi usbutun hasana ya Allah koi mai kyau na zare ku cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba komai ba manzo Allah ya mu kai su suna mu ma muna mai suna don Allah ta mu koyi da shi don a fito manzo Allah yi hayyo sai Ibrahim ya da Ali da fitar gare shi yana mai cewa ko da bamu da hujja kan yi maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam sai kawai hujja da kike tsoro ka hudi ya ishe mu inda Allah ke cewa kullun na qusta alayka min anba'ir rusuli ma nasafitni fa'ada ya kai mai aiki Allah sallallahu alaihi wasallam ne Allah ina kisanta maka labarai na manzanni dake gabanka don zuciyanka ya nako annabi Adam alaihi salam Allah ta ce na halitta shi na sa shi aljanna yayi abu kaza yayi kaza ya ga samu sabon ne yawa da bashi ilimi har da sa malaiku suka mai sujjada amma a karshe fa ga iblis da kyar da tsira bayan ya zo duniya ya ga wahala har dan cikin sa ya bata masa rai don a gaban sa yayyanke mai da amma ya hakuri ya iya ya magance matsaloli da ke ya fuskanta sai ma annabi kai hakuri annabi Nuhu da irin wahala da ya sha iya je wa'azi sai an dake shi idan ga ya kome sana rabu da shi rafar asuba ke ta da shi gobe ya koma duk da haka dan cikin sa ma ya ki shi ya hakuri ya tauye bukata annabi Ibrahim haka annabi Musa haka annabi Isa haka ke ba shi labar ba don kowa ya wuce mun na tsalmai da zuciyar sa ya hakuri akai jama'a in ya zama na annabi da irin karfin imanin sa da kusantar Allah sa da Qur'ani an bashi Allah na iya bashi wannan labarin don ya samu nutsuwa ina ga mu imanin mu mai rauni ne abu kankanin ya sami mu shawu mata da Allah idan an ajiye mu ana ba mu labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin matsalolin da yake ya fuskanta da yanda aka yi magance su sahabban sa irin abin da aka yi irin abin da suka yi har su magance matsalolin da ke damun su don mu samu nutsuwa a ce wannan ba zai zama shine alkhairi ba ko da wannan kuma muka da shine fitar maulidin mu ya wadata ne shi Ibrahim ya Allah ya tabbata gare shi akan haka wannan shine hujja da yasa muke maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun wani malami ya tsiro yace bi tun Qur'ani ko bi tun hadisi sai mu tambayo shi shi Qur'anin da kashi inda aka samu mana shi al-Qur'ani da kashi idan aka samu shi tafadin Qur'ani ne ina ka samu shi Allah ya ce a rubuta ko ko a'a annabi kamin ya tafi ya rubuta Qur'ani yadda yake da ko ko ya ce a'a Abubakar Umar Uthman zani Qur'ani ku rubuta a'a saboda shi ko ce mishi ya bar Qur'ani ya kira na annabi annabi kira kansa sai na Umar Uthman Abubakar yana son su shi ma aka kai kare wuri Qur'ani don Qur'ani bid'a ne al-Qur'ani da ke hannun mu bid'a ne annabi bai rubuta shi ba ko da shi a rubuta shi ba ya aka ya ga samu qur'anin da zama yana rubuce ka takarda baya manzo Allah ya bar duniya an je yaki ana ce wala yaki gazwatul yamama yaki da kace musali wutar kazzab ba da kan qur'ani da dama an kace su a wannan yaki da aka zo gida sai na Umar ya kasa bacci ina nazari wa'annan manya da aka kace kiyar haku mazaki a kuwa jama'a qur'anin da ya zai nan gaba sai je wata yana baka kina baka saboda yake da muke bada muka dawo nan sai ka da kan zani wannan zari kai sai wannan zari nei wanda suka mutu da mutu shahada mu ma alhamdulillah mu dai da tara yake ba wannan ba game da qur'ani yake qur'ani ne ka da zato ciki sai da ga ma da tun qur'anin da zai wara ka shinga tun da bari ci gaba qur'ani fa barki na shigo mana yace me kake neman ayi yace dana so a rubuta sai daga da yace eh to halin da ka ka nuna min inda Allah ya rubuta yace ban taba gani ba annabi ya ce rubuta yace a'a ce so malik yayi kansa ki yayi kansa da bid'a sai ki kada kai nazari ni ma zan koma gida suka saki haduwa sai yace Umar zo nan tunanin da kai na wallahi na tunani ne ma ya zo min to amma ina mafita in mu je gaban Allah ana tambaya mu she me ta muna da mafita ma ko kuma na ji gozo nan fa da Allah ke ta munye shafa shafa ta hasana wato ko wanda ya shafa'a wanda ke mai kyau yana da rabo mai fashi fata sayya'a yana da rabo ko duwa shafa'a ne menene ma'anar sa
ko da ke mun tafasarar ceto ne menene ma'anar da ke mu komo gida wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ga da Qur'ani ya fassara mana wannan da mai Qur'ani in ka kasa gane shi da Qur'ani ka komo ga hadisi hadisi ya fassara ma Qur'ani shi ga annabi ya ce man salla sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru ma amila biha ila yawm al-qiyam duk wanda ya kama wata tabarki mai kyau yana da ladan ya kama tabarki da ladan wanda ya aike da wannan tabarki حسن من سنة سيئة من سنة سنة سيئة فا عليه وزرها ووزر ما عمل بها إلى يوم القيامة وانه كما تفرك ممونة إن أدا وتوتا كما كن ياكبا كما تقول لي أيك أبا جناش كوميشن ثم يشوك الضوء آية القرآن النم دو أنه حديثي ولا إيه ميني كيف لا يدير كي نمد الأخذ جيتو مهجة القرآن السزر من سابق سيد عسين عثمان عفا ثم زون السربوت القرآن أكي مقابل أكي يا إيجيدي دليلي كي نم قرآن يوم تبيش dama mun ce saboda annabi bai yi ba ko mai ce a yaushe sa ba za mu yi ba yanzu Qur'ani ya karatu ga shanunmu wannan lokacin ma ba digo ba wasani yau ga digo ga wasani da kai ake karantawa domin da za a aje mazaje nan ga manyan shanun da zaune a ce a baka bismillah karanta kaga inda murya ke rawa to kaga wannan ya fanta Buhari Muslimu hadisi Buhari sai dama Abu Hari annabi ya tawo Buhari zamanin annabi ya tawo daga cikin Buhari ko ya tawo Muslimu ko wani Ibn Majah malum malai suka tsaya tsayin daka shi ku hadisi manzo Allah an hatta ce ne aka duk baya su wa'annan malumman ga su ma suka rubuta shi aka samu wa'annan malumman guda shida da wasu a bayan su ko zamani bai hada annabi sallallahu alaihi wasallam da Buhari ko Muslim ko Ibn Majah ba amma da gaba da muke alfahari da mazhabal arba'a malikiyya hanbaliyya hanafiyya shafi'iyya annabi bai zaba su da zamani da annabi ba amma dole a san irin mazhaba da kake kai kan haka in an ce bole dan annabi bid'a ne to wa'ala wa duka bid'a ne amma mai kyau Allah ya sa mu gani sannan din a takaice wa'annan su ne hujjoji na yin maulidinmu kuma inda dai labarin cewa maulidi ba a yi ko yana da kyau mai kyau na shi da saudiya shekarar nan da mun je umra da liman ambasadarmu na Ghana da ke can suna ba liman labari cewa ga wani abin mamaki a saudiya akwai wani babban shekh a hajjari shekh mahmud al-alawi sananne na kowa ya san shi shi ke maulidi ya kawo lokacin sun fafare shi za su bar a kama shi ya tafi shugaban kasa ke ya dawo sake dawowa sai abin nan yana damun su irin yadda jama'a ke hadarta maulidi sai abin ya zai kai aka ce a haɗa su da shi shugaban su bunbar shugaban wahabiyawa da shi wannan shehu Mahmud al-Alawi aka hada su kowa ya ga hujjoji da ke nuna yin maulidi yana da kyau ko ba kyau albashin a ce gaba da yi ko kar kai shi shehu Mahmud al-Alawi ya ga hujjoji Qur'ani da hadisi da ke nuna wa yana da kyau wannan kuma aka ce kawo na shi ya nabi bai yi ba kuma da man yanda malami ga kawo ayoyin Qur'ani da kawo hadisi kawo ka zo da naka ko shi ya sa bil alimi ba bil ali sai abin ya kai ba san yadda za a yi ba kuma su suna da yawa sai aka ce mashi sarki shugaban kasa yanzu ya yi umarni in ma ya ce malami ya ci gaba da yi don an ga hujjojinsa ko ko a'a tun da manyan ba su so manyan malam ma a hana shi ci shi wa malami ba ne ke sarauta yake yi amma tun da su sun kasa magance abin da ke damun su a nan zai sun zarce ma sai ya aika ma sarkin Morocco don shi malami ne kuma sarki ne ya tambaye shi ga abin da ke damuna a kafana ba san yin maulidin annabi da ake yi yana da kyau ko ko a'a bai da kyau nika sun kuma bayan ki kai ba ka yi ko da ba ya tambaye yi a ce ba ka yi subhanallah ai ya an wata nan ya tsaya kwana uku da ke bada hutu ai ba wani maulidi da suka mata a yin ba nan annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga muna yi na watan da kafan mu lokacin da muka samu aiki kasa muna rayawa mu kashe dukiya masu yawa balle annabi da aka tsamo da duniya da shi